kudan jiran da Allah masoya ta kira na kudan jiran da. Alo masoya naja kin kira ni an shi ma mijin kiyana. Jiki nan tsaye kusa gare ni ba batun wasa ba. Yana kallo na ba batun wasa ba. Ki kira ni an shi ma ina. Wai kai tsakanin mu bin da wata ma kake magana dan shegiya. Kai yaro wai kai da mata ta kai ka gama dumiya waya sala. Dakata zai mutu a kai shi asibiti ni zan biya kuɗin magani. A karodo na gode zan ji daɗin baka tarihi na naje da wuce. Ka san sabon irin aiki da an ka kawo ginin su tanko wata tana nan mai son yin mutane wulakanci. Gaya mun ina ne nan. Muna asibiti mai ka saurari labari na da irin aikin ginin su tanko. Gaskiya jikina na min ciwo. A shikinka na ma ciwo amma baka komi ba kaga mutum bin nan suna nan tsaye tun da suna shirin karo hudu domin ka gaya musu da matar wa ke magana. Wayyo. Tun jiya suke tsaye gaban asibitin nan suna shirin karo hudu su ƙara su burbuɗa ka wallahi ba su da mutunci inda ka zaka bi shawara ta da ka mutu kawai. Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin kararawar ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar